Tima Makamashi ta fashe kan rikicin Hassan Makeup. Sadiya Haruna ta nuna sabon capacity. Biyu bayan abun da ya yi ta faruwa na rikici tsakanin Tima Makamashi da Hassan Makeup na ƙasar Nijar. Baya da nan fa abubuwa da dama sun bayyana, ashe makusantan ita Tima Makamashin, inda wani namiji ne amma ya ce shi dai kawarta ne, yake bayani kan cewa sun ba ta haƙuri kuma sun ce kada ta yi wannan abun, amma ta je ta yi, wato kama Hassan da ta sa aka yi ya zo shi wato ainihin bikin rarara. Baya da dubban mutane sun nuna rashin jin daɗin su ga wannan abu, to haka zalika shi ma wannan ƙawan nata ya fito ya ce ha shawara sun bata bata ji ba, ta je ta yi abin da ta ga dama. Haba Aminiya, haba Tima Makamashi, ni fa da ke maka yi magana nace Aminiya ta biyu kika ce na amsha gari, nace Hassan ya ce dan girman Annabi Muhammad ki yi haƙuri. Yace Hassan ya ce dan girman Allah Aminiya ki yi haƙuri, an cire bidiyon da yayi magana an ɗora hoton ki, ya ce dan girman Allah Aminiya ki yi haƙuri. Tace Aminiya ban gane ba, yace nace ya mun magana a WhatsApp ne, yace dan girman Allah in je in samu Aminiya ta bi Tima Makamashi in ce dan girman Allah kar ta ji zafin hada magana nan, hada bidiyon da aka yi da hotonta, dan girman Allah ta yi hakuri ka ta dauki wannan abin. Na cire voice note din da ya niya mun na tura miki a WhatsApp, kika ce Aminiya ban gane ba, nace Hassan ta ce fa bata gane ba, ya ƙara sai da muka yi awa guda ina miki ture yayi in tura miki shi ma yayi, ke ma ki sai in tura miki, aka yi suru kika ce Aminiya ta ɗaya, nace Aminiya ta biyu, kika ce na haƙura. Amma kai ya ƙara, don wannan zage-zagen da abubuwan da yake bai da amfani, dan girman Allah shagari ka ce kai ya ƙara, magana ya riga wuce ba komai, magana ya riga ya ƙare. Nace Hassan yace na amsha gari, nace Aminiya ta ɗaya biyu ta ce dan girman Allah kar ka ƙara, amma magana ya wuce, ita ba ta so ma ka ƙara kiran sunanta a rayuwa. Tace magana ya riga ya wuce. Hassan yace to shikenan shagari, amma na ji zafin wannan bidiyon da ne na habaici ma walida. Ya juya ya koma kan Aminiyar ka ta biyu. Nace Hassan to magana ta kare, maganan habaici Hassan babu ida walidan, ka kyale ita da Allah tunda an ce Tima Makamashi kake yi. Hassan kyale ta, walidan ma ya fi mata magana ta riga ta kare. Yace to shikenan shagar, nagode Allah bazumunci, Allah ya bada ladan sulhu. Nace to shikenan, shi ne Tima Makamashi wala ki bada mana kasa a ido, wannan kaman tozarci ne. Wannan ba daukan mataki bane ko kuma maganar suspect, wannan tozarci ne. An riga an baki hakuri kin ce kin hakura, to ku burin ku a rayuwar ku duniya a social media ku ce kun kama wannan kun daure, kun kama wannan kun kulli, kun kama wannan kun garke, shine cinyewa a gurin ku. Ni da kullawa ne dan aji tsoron ku. A wannan ba shine za ji tsoron ku ba, wannan ba shine daukan doka da daukan mataki ba, wannan ba za a ji tsoron ku a haka ba. Dan kin kama wannan kin kulle, kin kama wannan kin kulle, shine za a ji tsoron miki abu. Wannan ba shine ba Aminiya, zan ga miki gaskiya, kura da ki kini da mun sai da kika yi unfollowing ina sannan kika yi aikata wannan hukuncin, to wannan ba shi yasa za ta tsoron ku ba. Shi sa ni kawance bari in mata ni bai da amfani a gurina. Tun ina gidan Safiya Musa nake kawance, na ga nace ma Hassan yadda yana amsha gari, nace tun ina gidan Safiya Musa nake kawance da ƴan mata. Safiya Musa ta application ɗinta su zo haka dan sun kuya dafa indomie 2, indomie 3, a yini ɗaya wallahi sai in dafa katan. Na rantsi da Allah yini ɗaya sai in dafa ƴan mata indomie katan. Daga 1, 2, 3, 4 wallahi sai in yarda kwali. Kafa Safiya Musa da application. To duk da haka ba ai da taimakon abin arziki Hassan. Nace ba ai da ta dauka naira 1000 ko 2000, tace shagar sai fan keke. Nace in ma ta kawancin na Hassan bai da amfani fa, wahala kake yi. Nace Hassan yace na amsha gari, nace suna maka wani abin arziki, nace wallahi tallahi shagar babu komai sai wahala. Sai bauta da nake musu da kaiwa da komowa. Nace Hassan gare na wannan dawaniya mana ka ji da kanka. Nace kawance in ma tana mamman yi shin kafin kai, bai da amfani, ba wani abin arziki suke da shi ba. Nace kai ma ka fi sirfin asiri. Tace bai da amfani kawance in matan da Allah Hassan kai tsinta kai riraya ka watsi wasu dan Allah wahala zaka dinga sha saboda na riga da san halin su. Tun kafin Hassan ya san ƴan mata a TikTok nake tare da su. Ba wata yarinya da ba ta sani ba a TikTok sai sababi ɗaya. Tun ina gidan Safiya Musa a Kano suka sani. Ba ai da zaki ga ta shiga comment ɗina, ta rubuta comment ko ta man like ko ta kira suna ta ce shagara Aminiya. Saboda na riga na dago ku, kawance da ku wahala ne, dole sai an yi da na sani daga baya. Na riga na dago ku ne. Ban na kawance da wata yarinya ba abin da ya dame ni da wata celebrity a TikTok. In kin yi da ni ina yi da ke, in baki da ni ba ƙara gaba. Na san wanda zaki janyo min daga baya. Ban na yi. Saboda ku wahala ne kawance da ku. In dan yi kawance ko da yarinya ya zama dole ni kawance da ke, to in na miki hidiman naira 10 mayar mu da naira 5 ki ce kai ma gashi. In ne miki hidiman naira 100 ni ma imin na 50. In ba haka ba ni ban na irin wannan kawancin wahala.
to ka gani haba tima gaskiya baki birge mu ba wannan kaman yi wulakanta shi kenan shi kuma wannan da ido kaman an jijjiga bera a buta bakin daga alewa din ya annakuri da kace ka je ka nemi sana'a ka ne da mata kana yanyan maganin matan da yake daga ake siyarwa jarkan bakin kaya yake daga ake siyarwa komai ko kararwa ke dagawa cirkin da yayi a Abuja nan na rantsi da Allah in kai da ka dinga kawowa kaya kana sai wannan kayan a Abuja kullun kana hanyar zuba bude maka hanya ka shigo cikin birni ya shigo cikin birni cirkin da yayi da a ce kai kake wannan cirkin da ya kawo kai a Abuja da ba ka zauna ana baka naira 2000 3000 kana discipline din mutane irin wannan ba ya fi ka arziki ya fi ka samun rufin asiri shi mace batta bashi naira 5000 ta ce to zartawa ne ba tare da hake shi ba mace batta mishi irin wannan yau da Hassan ne yace ko zo ka zo to zarta mutum in ma zai ba zai biya ka inda kuɗin da tima maka mashi ta biya ka ba sai dai ninka maka ɗarin sa ka ko sana'a tai rana ka je ka duba kasuwar Rima asibiti kaga inda maza masu maganin mata suka yi arziki ka san kuwa san yayi arziki sai dai kuma shari'a da yarge masa jama'a ku dinga shari'a na Allah dan girman Allah ku dinga bin dokan gaskiya aminiya ta bi wallahi tallahi ba kyauta min ba na iman da ubangiji na Allah ce ba zan koyi miki ba shi yasa duk wata aminiya ne yanzu ban nayi da ita saboda wahala ce dan sai ka iya shege kai rashin kunya sannan a ce ana yi da kai ki bar na har duniya ta nade haka na mani ina ji manta maka kaina sai kun ji bidiyo na biyu barkanmu da dawowa a karo na biyu. Sadiya Haruna ta nuna sabon capacity cewan shi Hassan Makeup wato masoyin Sadiya ma'ana fans ɗinta kenan. A cikin bayanin nasa yake cewa da mutane suke nuna kaman an maida Sadiya baya a bikin Rara da Aisha Humaira to ba su sani ba ne ita da Sadiya da ta je ta Maiduguri ta yi kasida a wajen har ita ce za a ce an maida ita baya ko makamancin haka. Kawai wannan gutsuru-tsome ne na mutane idan suna neman rikici ko wani abu sai su yi ta ikiran abu da bai dace ba, amma kuma su sani cewa Sadiya da kapasitinta gayyanta ta aka yi ba a gayyar soɗi ta je ta bikin ba. don in gayyar soɗi ne bayan da har za su gayyace ta Maiduguri kuma ta je ta yi kasida. Idan ya rasa ma'ana mai tuwa zan yi bidiyon. Dan Allah shi ma ina so in tambaye ku akan wannan bidiyon take yawo. Ban gane bane nihin ku ne wai ku nihin ku ne aka yi a nan gurin. A'a Sadiya Haruna bata da aji ne, a'a talaka ce bata dinka anko bane ba. Ai Sadiya Haruna dan ta cika ta batsi dan an ta kai ta kawo gaita ta aka kuna kallo fa har mai dukwar ta jiyo ta amshi mikro take waka kasida kuna kallo dan an gayyace ta gayyata ta taiwa ta yaya za a gayyace ta ta bata kai ta ce mata amshi sa wasu nan ba ba su ankon bane ma har yanzu su ji ba. Ta yaya za a dauki anko a bata a ce kuma da yin tare na mata wayo su ta kudda anko ta sa wani wasu kaya. Sadiya Haruna mace ce mai ilimi, Sadiya Haruna mace ce mai wanda ta san ya kamata. Kuma a duniya wani in ya soka wani ya ƙi ka. Dama haka ne rayuwa kuma kowace ƙuriya da abokin birnin ta. Yo haka ne ban da Allah in yi magana. Ita kuma Aisha Aliyu Tsamiya da ita da Halima Atete dama kawaye ne. Duk wanda ya san su da masu sai kawaye ne kenan ko dole ne duk abin da za ta yi dole ne ta ga ma ƴar uwarta ita ma ko duk abin da za ta yi dole ta ga ma ƴar uwarta. Kawaye ne kun zo kuna janya masu abubuwan da za ku sa mata da sarƙace masu kamar masu isa ko masu ɗakin kai ko masu girman kai. To kun san dai ba wai wani abu kun san dai abin da za ka gaya ma Sadiya Haruna in an san su ne Sadiya Haruna ma ita ce sun zamana sun yi zaman su ba su san ba abin da duniya take cewa suna sha'anin gaban su suna kashiya suna bin da ita da kawarta kun zo kuna gulum kuna cewa sun zo sun ware Sadiya to ita kuma Samira me yasa ba su sa ta ba ai ba su uku bane a zamani su hudu ne a zamani da Samira da ita Aisha Aliyu Tsamiya da ita Nuratu da Sadiya Haruna. Dan Allah mutane ku bar hasada dan Allah wannan hasada da suke yi shine yasa na rantsi da Allah Sadiya kullun kike ci gaba. Wannan hasada da suke miki wallahi shine yasa suke ga kullun kike ci gaba dan gutsun hasada wallahi kuma sai dai ku mutu na rantsi da girman Allah mu biki ba haka bane ba ku ba sa baka je biki mu gayyata mu aka yi. Ni kun gani da kanta ga mana ita kanta ga yace da biki kuma bikin wannan ai sai wanda ya amsa sunan shi da yake zuwa kuma sai wanda ya kawo ake gayyata shi gurin biki kuma ai alhamdulillah na ma Allah godiya tunda ni ba ma dan Kano bane dan Niger ne ni na tako mota na zo ya gari aka bar na shiga kuma ka zo da police tawon maka kashe boss uban kowa a cikin uban kowa san kuma ko biye maka sa sakwata dam da kuɗi kuma in wasan liki a cikin sa da sare ni ban taɓa zuwa gurin biki na ban yi ba liki dan ba a yi da shi yasa ban yi ba kuma alhamdulillah aka ba mu guri VIP
kuma me sai ka tona wa asiri na ce dole an bar na zauna a gurin mata an ki bari na kawon bakin ka na razar Allah ban na san iskanci shine ban sani ba to Sadiya Haruna ana zancan mata masu kuɗi na kuɗi da kuɗi kuma kun ga gidanta ba sai an ga muku ba maka wannan dama ta mai da shi kamar a yanzu zancan wanda muke da Sadiya sai an kuna hira ita wacce mata ta maka ko daga wannan daga hannu ki ma Allah godiya kuna wa Sadiya hasada kuma ku kuke kai ta inda Allah bai kai ta ba to ne inda Allah bai kai ta ba su suke mata hasada Allah iya ƙara mata gaba to ku yi ta yi ka ku kwasa Sadiya Haruna in wani ya kita wani ya suta kuma in wani ya kita musan kama bake yi na rantsi da girman Allah ne ka gani Hadiza gaban daga zawwata Hadiza gaban haka ta ma Sadiya Haruna suka yi haka na rantsi Allah suka zo ta zo kai da annu iya bayana haka ta imin safa na ce ta to ni